Na kasa gane me ke samun damuwa, na kasa gane me ke samun adimuwa. Ashe so ne, ashe so ne, menene so ma, ya zamu gane so? Sirrin rayuwa, jigon rayuwa, gode. So a wannan so ne, Allah ya saka soyayya a zuciya ta kiyashi. Ko da raina ko babu raina, na dau amana ba ni kai masoyi rana. Amiyo soyayya ya fi miyo jayayya, ana dauniya akan kina ba mara da kunya. Ake zuciya dole ki koyi dangana, domin duniya ba kowa zai so ki ba. Ko da kin kamu da soyayya, ko kin rayu da soyayya, ko za ki mutu da soyayya. So ne zaɓi na, abin cin ruhi na, ya gagari dangi na, ko na ce jinsi na. Sai da kai ne ma ni za na gane gabana, so sai da kai ne za mu gane wanda ya yi mana rana, so sai da kai ne za mu kora wanda ya sanya rai a kuna. Ashe ba mutum bane ba kai, na faɗa damuwa, gana cikin tsimuwa. So sanadiyar, so hadariyar, so mai samu a damuwa.